مولى الموالي مولى الموالي مولى الموالي مولى الموالي مولى الموالي سيد الأنامي سيد الأنامي مولى الموالي سيد الأنامي مولى الموالي سيد الأنامي مولى الموالي سيد الأنامي مولى الموالي سيد الأنامي sadikin sarakai da kai na fara wakar ikon ka ne ai ka kashe ka tayar ziljalal Allah kara bani damar in yabo gurin manzo shugaban halitta maulal mawali sayyidil anami sallama dan bako da muna da rani ga annabin da ke gura komai da ihsani to daga ce a kullum ke ta ingizani in ji ni ko da yaushe ni kai nake bukata maulal mawali sayyidil anami ake fadar Allah ba da ke ba sai da kince za a yi babu duba ruhin ma'aiki ke ce ba da wai ba daraja da girma ai ya take gare ta maulal mawali sayyidil anami tsira aminci kun mafi mukami wannan da shi da Allah ya fara yin kalami alihi sahabbai aikin su yayi gaimi su suka da kwan addini ya zo da tsafta maulal mawali sayyidil anami jinjina ga shakdin jani uban habibu shehu barhama kai ne ainihin hijabu wala ya shehu alkasim ne ya bani lubu baban su kai da tukake sai ta rayuwata maulal mawali sayyidil anami kuma yana da mahaɗinsa allo da alli shi ko sabulu sai wanki yake da hali kowa ya san irin aikinsa akwai dalili soyayya ga annabi shine cikar fahimta maulal mawali sayyidil anami karni na 13 manzon mu ya faɗe mu cikin sahaba an ce yake ta yin yaban mu akan mu ganshi so ɗaya zama ba da rayuwar mu da duka dukiyar mu har gida da mota maulal mawali sayyidil anami mutum ya zama cikin al'ummar kana da girma domin ko annabi Musa ai hakan ya nema a karɓi annabtar sa sashi nan shi ma ko da ba sa habiba ya yadda ya furta maulal mawali sayyidil anami ya ce da annabi Musa a ya karbi abinda aka bashi yayi godiya ga rabbi tuntuni fa ya zabe al'umar habibi mai zama cikin su ba kowa ba yanta maulal mawali sayyidil anami zamanin bani Isra'il cikin al'umar tasu wani shi ma ayya nemi damar ya samu saduwa da ma'aiki ya sallama maruku kisar tana da zai zan dan karanta maulal mawali sayyidil anami shi ma har yayi himma baban su malami ne babba cikin al'umma sai da yayi ganganci aikin da dama bai san wanda Allah ke so dan jarauta maulal mawali sayyidil anami da ya karanta littafi ga sunan ma'aiki sai kawai ya yake shi ya aje a daki da ya tara da yawa duka sai ya dauki ya sa cikin akwatu wata a cikin wata maulal mawali sayyidil anami ana nan wata rana sai ya mutu ɗansa ne halifansa shi ko ya bukatu ya san menene a cikin wannan akwatu sai ya sa mutane suka babballe ta bubbuɗe ta sunan ma'aiki ya ɓoye da aka duba dan da kansa shi ma ya ce kai dan ka baba abin da kai ni ba irin shi zana yi ba ina san ma'aiki har a zuciyata maulal mawali sayyidil anami sai ce da ita yana so ya zai neman shugaban halitta duk da zamanin sa da nashi ya bambanta addu'a ta mai shi ko hanya ya bi ta maulal mawali sayyidil anami tafiya yake yi a cikin daji sai kawai ya hango wani katon macijin ya mai magana sai ya ce ina ji anan zan tsaya amma zan yi tabiyinta har ta ukunta Allah ka kara salati yayi tamba gurin sayyidi sakalin mai cika da sifa mai yabo suna na awwal khalifa na shak zubair shak alkasim garkuwa ta maulal mawali sayyidil